wallahi ba za a ƙara taɓa manzon Allah mu zauna muna irin wannan rayuwa ba, an daina. Daga yanzu, daga yau an daina wanda zai taɓa manzon Allah. Mu kwanta mi bacci ya ci gaba da rayuwa, ko ƙungiyarsa ta ci gaba da rayuwa, ko shehunansa a ci gaba da girmama su. Wallahi sai mun yi ƙasa da shehunan faira tun daga kan Inyas har zuwa kan wannan yaron da yi wannan lamarin. Wallahi sai mun nuna ƙasƙanci a duniya, sannan Allah zai ga girman mu. Wallahi sai mun ƙasƙanta Shehu Ibrahim Inyas, sai Shehu Ibrahim ya koma kamar kashin tumaki a nan Najeriya. Sannan ne wallahi sai mun yi wa annabi wannan aikin. Inyas ya koma kamar kashin tumaki, sannan ne za mu sa rai in mun mutu za mu haɗu da annabi. Ko ba ku fahimta ba ne? Wa'anda suke wannan rashin kunyar fakewa suka yi da shi, suke ganin ya fi Allah, ya fi manzon Allah, har suke gaya annabi magana. Bayan su ne a bayan ƙarya suke abin da za su cutar da al'ummar annabi na duniya baki ɗaya. Sai mu ne ba za mu iya annabi gata ba a kansu. Ya kamata mu nuna mu masu kishin manzo Allah ne. An fahimci wannan? Jama'a an fahimci wannan? Idan mutum yana kishin manzo Allah ba zai shiga ƙungiyar da aka taɓa gaya annabi magana ba.